God have mercy upon us. Kai ba ganin manya su wuce ba ganin da rawani bane kai ba ka da hankali wannan ga kallo kake duka kai to kaga malam kaffa ka zage ni durun uwar babanka kakka ga ka zage ni to kaffa ka da kyan malam kakka ban haƙuri ya haƙuri ai na yi tunani mai zafin kai ne da ka ci uwar babanka je ka wuce da Allah ya fara kai wannan don uwarka ya ka biya ba ka kallo na ina wucewa me yasa kuma ku da hankali kuna ganin manyan mutane da rawani akan ba ku da wuce ba kaga malam kaffa ka zagen fa durun uwar babanka kaffa ka da kyan to don uwarka me za ka yi malam kakka ban haƙuri ya haƙuri aka ce sauƙin kai ne yake ya haƙuri wuce don uwarka kai ba ganin manya su wuce ba ganin da rawani bane kai ba ka da hankali kakka ga ka zage ni to kaffa ka da kyan me za ka yi ya haƙuri malam kakka ban haƙuri ya haƙuri ai na ji mai zafin kai yanci durun uwar babanka ko dai